Mai sauraro barkanka da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Smooth Media TV. In zuwanka ne na farko mai sauraro dole ka danna mana alamar subscribing sauran ka danna mana alamar ƙararrawa mun samun labaranmu masu zuwa na nan gaba. To mai sauraro, ana zargin wani mutum da kashe matarsa har lahira murus tare da ƙwaƙule mata kayan ciki. Shi mutumin mai shekara 32 ya kashe matarsa Messi wacce take da shekara 28 har lahira inda ya ƙwaƙule mata kayan cikinta. A yanzu haka ma hukumar jihar Filato ta tabbatar da faruwar lamarin. Hukumar Filato ta tabbatar da cewa mijin ya yaga cikin matarsa karfe 2 dare ne yayin da ya ƙwaƙule mata 'ya'yan hanjinta. Matar da ta kasance mai shekara 28 ta fafutuka da rayuwarta yayin da ta garzaya lahira a gadon asibiti. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta tabbatar da cewa tana nan tana gudanar da bincike akan wannan lamarin da ya faru. To mai sauraro, a nan kuma za ka ji yadda 'yan bindiga suka sace Fulani ƙwaya 10 tare da sace shanu ƙwaya 300 a daren jiya, inda suka taƙaƙaita cikin rigar Fulani inda suka sace shanu har ƙwaya 300 tare da sace kuma Fulani ƙwaya 10 suka tafi da su. An kai wa Fulanin ne hari cikin dare yayin da suna barci yayin da aka tattare saniyoyinsu ƙwaya 300 tare da kwashe 'yan uwansu ƙwaya 10 suka tafi da su 'yan bindigar. 'Yan bindigar da aka bayyana sun kai mutum 40 tare da ɗauke da manyan mugayen makamai a hannunsu. Sun buƙaci a biya su naira miliyan 4 domin biyan kuɗin fansa a kan mutane 10 da suka sace bayan shanu 300 da suka tafi da su. Sauran kuma a ciwo musu da bindiga a ƙwaya ɗaya a cikin iyalan da suka kama saboda suna buƙatar ƙarin bindiga a wajensu. To mai sauraro sauran kuma za ka ji yadda masu mukaman siyasa a Kano suke ta rige-rigen ajiye mukamansu domin samun samun damar takara a zaben 2023 wanda yana nan cewa a nan gaba. Domin hakan suna ta ajiye mukamansu yanzu haka an samu sama da mutum 40 waɗanda suka ajiye mukamansu domin siyan takarar fam ɗin fitowa gwamna a jihar Kano. Ga wakilan mu ɗauke da bayanai akan hakan.